kai shine yanzu gwari-gwari a iya cewa wannan rabon abinci an yi wa gwamnatin tarayya zagon ƙasa kenan ko a siyasa libar bargon kura. Hanya mafi sauki da za mu yi yadda gwamnatin tarayya mai girma shugaban ƙasa zai samu labari mu gaya muku 'yan jarida ku yaɗa abin nan mu nuna muku mu tabbatar muku da abin da aka yi. Wannan ita ce mu a gurinmu a matsayinmu na 'yan siyasa a matsayinmu na 'yan jihar Kano masu kishin jihar Kano dole mu fito mu bayyana abubuwan da muka gani. Wannan gwamnatin ba ta da amana. Ba gwamnatin amana ba ce, gwamnatin kwankwasiya, gwamnati da take maciya amana, an ba su amana ba su rike ba. Da haka ya zama dole mu fito mu gaya al'umma su mata Allah wadai, su tir da ita, kuma yadda duk za mu yi shugaban kasa da ya bada wannan dama sai mun fito mun gaya masu ta kafofin yatsa labarai da hanyoyin duk da ya kamata, domin ba mutane da suke amana ba. Dama a baya mai girma Hayatu Maliyan Gama ya faɗa, mai girma Gazali Ahmad Muwaffaq ya faɗa, Alhaji Abba Dan Hajiya Kofar Mazugal ya faɗa. Duk wayannan mutane da suke da amana sun faɗi irin halayya da ɗabi'u irin na kwankwasiya. Matasan mu ba su ba. Domin me? Domin a kauce musu, a ƙi zaɓar su, a ƙi goya musu baya, a zaɓi mutanen arziki, a zaɓi da Nasiru Yusuf Gawuna, da shi da Kwamanda Murtala Sulagaru. Kullum abin da muke gaya wa matasan nan kenan. Wayannan mutanen ba za su riƙe amana ba. In ka ba su amana da yunwa suka taho, kaga suna da yunwar riga, suna da yunwar mota, suna da yunwar gida, suna da yunwa ta ya za shi saka aljihunsu. Wayannan mutanen da muke gaya ma da Nasiru Yusuf Gawuna Allah ya masa arziki, Allah ya rufa masa asiri bakin gwargwado, kuma ya samu tarbiyya da ilimin addini. Ƙoƙarin yadda duk yake yi ya zai yi a samu dama da za a hidimta wa al'umma. Kullum wannan shine burinsa, amma kaka wayannan mutanen ta ina zaka ba su daraja? Mutanen da ba su da daraja, alhaji mutane yara sun zo sun yi iya abin da suke, kuma su ma yaran an wofantar da su ba taimake su ba. Idan amana kake so ka danka da Nasiru Yusuf Gawuna, idan amana kake so a rike ka ba Kwamanda Murtala Sulagaro, idan ka ba wayannan shugabannin amana na tabbatar maka za su rike, za su yi abin da ya kamata. Amma kwankwasiyan nan ya za ka rike kwankwasiya jam'iyyar yara ba irin abin da kwankwasa bai faɗa ba a jihar Kano. Ya faɗi abubuwa abin da ya saba da doka, abin da ya saba da ka'ida, abin da ya saba addinin musulunci ma ya faɗa. Duk mutane sun ji, amma da ke yara ne ba su lissafi ba, iyayen su bayar da suke tun magana sun ce makafi ne. Ba sa ji ba sa gani ta kwankwasiya. Burin mu shine Allah ya kawo gwamnatin arziki, Allah Ubangiji ya tabbatar da nasarar Gawuna iskamin a kotu. Idan Allah ya kai ga kawo Gawuna, wayannan gurin da aka rushe wa 'yan kasuwa, na masallacin Idi, na Daula Hotel, na loko da sako, duk inda aka tagayyara al'umma aka mai da su matalauta matsiyata, alfarma annaba a gurin Allah za a dawo musu da haƙƙin su, kuma a ba su gurin su, kuma a ba su tallafin da za su gyara wannan gurin. Su kuma a saka su a kotu sai sun dawo da mutane haƙƙin su na al'umma a wannan guri. Jiyan nan mutane a masallacin Idi suka zo gurin Gazali Ahmad Muwaffaq suka kawo mai kuka. Alhaji Gazali matsalan mai yace akalla sama da matasa mutum wajen